Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin littafin asalin taurari. Karatu na 7. A karatu na baya mun tsaya ne inda wannan saurayi mai suna Yamani yake ta gudu irin na ceton rai. To amma a lokacin ne ya yi gamo da wata 'yar budurwa wacce jiya ta ceci rayuwarsa a hannun kadojin ruwa. Yamani ya tsaya domin ganin ya rama halacci inda yake ƙoƙarin cetonta. Ku yi like, ku yi share, ku yi subscribe domin jin ci gaban wannan labarin. Za mu ci gaba. Yamani ya ce, "Ni ne fa Yamani, shin wai dama akwai wanda zai iya ja da ahalin malamai ne? Ai kowa ya sani cewa shehunnai su ne a gaban kowa, sannan waliyai, sannan sufaye." Kawai Yamani ya sake afkawa waɗannan halittu. Kankace me Yamani ya gama da su a cikin abin da bai fi sa'a 4 ba. To amma tabbas cewar wannan karon Yamani yana nishi sama-sama, alamun dai ya gaji. Saboda cewar yana amfani da kambun baka mai yawa, sannan yana amfani da fasahohi masu zuƙar kambun baka da yawa kamar takobin silka da kuma mutuminsa. Sabida cewar a kan ruwa ake fafatawar, kuma Yamani bai kai matakin da zai iya tsayuwa a kan ruwa ba tare da madogara ba. Amma dai yana iya amfani da baiwarsa ta mutum-mutumi, ya saka mutumin a ƙasan kafarsa sai ya rinƙa saka masa isasshen kambun baka da zai isa a tsaya a kan ruwa, a ƙasan ruwa. Da gama wannan aiki da Yamani ya yi, kawai sai ga bayyanar wasu mutane guda 100. Mutane guda 100 ne suka bayyana, saɓanin guda 80 da Yamani yake tsammanin. Yamani ya fara tunanin cewa yanzu menene mafita. Lallai wannan lamari ba fa zai ƙare ba. Kawai sai Yamani ya sammashe su, ya ɗauki wannan budurwa a gadon bayansa. Kawai ya fita da matsanancin gudu. To amma ya ɗauki tsawon lokaci yana gudu, bai yi gaba ba, bai yi baya ba. Can sai Yamani ya fuskanci cewar shi fa tabbas yana yin gudu, to amma shi da kanshi gurin shi ma gudu yake yi. Kawai sai Yamani ya fuskanci cewar ashe shi a cikin kurkukun sarari yake. Wani abu mai kama da fasahar sararin. Tabbas wannan lamari ya girmama. Kawai sai Yamani ya jiyo muryar wata budurwa mai zaƙin murya tana dariya, sannan tana cewa, "Naka wasa ne. Tabbas cewar yau ka shiga hannuna." Kawai sai Yamani ya yi tambaya, "Wace ke?" Sai ta ce, "Tabbas cewar yau ka halaka. Haka maganar take. Ni ce wacce ta kama ka a matsayin abin farauta." A lokacin ne Yamani ya fuskanci cewar ai wannan murya ba a ko'ina yake jiyo ta ba, sai a cikin kansa. To amma ba jimawa Yamani ya gano cewar lallai wannan maganar a cikin kansa ake yi. Can sai Yamani ya fahimci cewa ai wannan murya ma a kunninsa ake yi. Kai can ma sai ya gane wannan budurwa da ya ɗauko ce. Zai juya kenan, kawai sai ya neme ta ya rasa. Can ya gano ta tana ta faman ƙyalƙyala dariya. Can sai ta yi shiru tana kallonsa, daga bisani ta ce, "Lallai kai ɗin halitta ce mai matuƙar karamci. To amma baya kyautuwa a ce ka mutu a hannuna ba tare da na faɗa maka sunana ba." Budurwar ta yi shiru, da alama
mamakin wannan yaro take yi, ko dai har yanzu bai fahimci halin da yake ciki ne. Hannuwanta fa ya shigo, kuma fa ta sani cewa tabbas ta kama shi kuma ma babu yadda zai yi. To amma idan ka yi duba zuwa fuskar Yamani, za ka iya gano wani abu mai kama da tararrabi. Budurwar tana ta mamakin wannan lamari. Maimakon ta gano alhini da firgici a fuskar shi, kawai sai ta gano mamaki da tararrabi. Wai cin wannan yaro me yake nufi ne? Wato girman kansa ya yi yawa kenan. Babu jimawa ta fahimci cewa a ce wannan yaron mamakin kyanta yake. Shi ko Yamani tuni ya shiga dogon tunani, yana mamakin cewa ko dai wannan yarinyar bani Adama ce. Don gabaki ɗaya shi ya kasa yadda ita ma wai 'yar ƙabilar Yok-Yok ce. Domin a yankinsu yake. Kuma ma dai Yamani ya san cewa ko da a yadda yake jiyo labarin Gimbiya Faisa, 'yar babban sarki Yamwazu, bai taɓa jin an kamanta ta da wannan budurwa ba. To amma dai tabbas ya san ana cewa Faisa ƙololuwar kyau ce. Har ma babban yayansa Mirzam yana gaya masa cewar tabbas babu wata halitta a duniya wadda za ta iya kamo sarauniya Faisa in dai a kyawu ne. Nan fa Yamani ya yi murmushi sannan ya ce, na so a ce yaya Mirzam da shi da yaya Mirza suna nan. To fa da ya tambaye su maimaita kalamansu. Can sai Yamani ya jiyo muryar wannan budurwa tana mai cewa, sunana Gimbiya Kisa, ya ɗaya tak a gurin babban sarki Kaizawaza. Da jin wannan suna sai Yamani ya dawo hankalinsa, sannan ya ce, Kaizawaza? Tabbas wannan suna haɗarin jinsa daidai yake da ka jiyo tashin hankali yana nufoka. Yamani ya yi murmushi sannan ya ce, ashe ke ma dai 'yar ƙabilar Yok-Yok ce. To menene asalin surarki? Sai Gimbiyar ta ɓata rai ta ce, wannan ce mana. Sai ya ce, ƙarya kike, tabbas 'yan ƙabilar Yok-Yok da su da kuma shi kanshi babban sarkin nasu ba mutane ba ne. Shiru Gimbiyar ta yi, kafin daga bisani ta yi tsaki ta ce, idan shi ba mutum ba ne, to sai aka ce ba zai haifi mutum ba? Yamani ya maida mata magana da cewar, kuma dai tabbas mahaifiyarki ba mutum ba ce. Don sama da shekaru 5,000 aka hana ƙabilarku ta Yok-Yok auren jinsin mutane. Na jiyo hakan a wurin yayana Mirza. Har Gimbiyar ta buɗe baki ta fara magana ta ce ita ma ba mutum ba ce, sai kuma ta yi shiru. A lokacin ta shiga wani tunani. Shin anya bayaninta ya hau kuwa? Ta yaya za a ce wanda ba mutum ba ya haifi mutum? Kawai sai ta kawar da tunanin, kamar wannan shine lokaci na farko da wannan tunani ya zo mata a rai. Yamani ya ce, to amma yaya aka yi haka? Don me za a ce sun haifi mutum? Da alamun budurwar tana jin daɗin tattaunawa da Yamani. Sai kawai ta ce, to ai mu ma ɗin bambancinmu da mutane ba shi da yawa. Kai hasali ma, ai abbana shi ma ya ce, ya gaya min akwai lokacin da zai zo mu fito sama kan ƙasa kuma ma mu yi yawo kamar dai mutane. Hakan ne ma ya sa aka haife ni sak da irin wannan sifa ta mutane. Wannan sifar alama ce wacce take nuni da hakan. Kawai bambancinmu da mutane shine ƙafafuwanmu ba irin na mutane ba ne. Sannan muhallinmu ba iri ɗaya ne da sauran mutanen duniya ba.
Yamani ya buɗe baki ya ce, to amman aike kafafuwanki irin na mutane ne. Budurwar ta ja tsaki sannan ta yi shiru. Sai a lokacin ne ma fa ta tuna cewar manya-manya daga cikin sirrikansu wanda dole ne yanzu babanta ya sani. Tabbas babanta zai iya sanin cewa ta gaya ma wani wannan labarin na daga cikin sirrikansu. Domin kuwa yanzu a sashensa suke. Kuma hakan ka iya jawo matsala. Hannunta ta motsa akan iska sai ga Yamani a ɗaure a cikin sarka. Kawai sarkar nan ta shiga matse shi kamar an ba ta umarni. Can da Yamani ya ji matsa sai ya suma. Wannan budurwa ta juya ta nufi ƙasan ruwa. Tana tunanin yaya aka yi wannan sauri har ya saba da ita har take gaya masa wasu abubuwan da bai kamata ta faɗa ba. Kawai sai gangar jikinsa ta tashi sama a cikin iska. Tana bin wannan budurwa a baya. Wannan lamari haka yake. Tabbas babu makawa hakan ta faru. To amma lamari ne na ƙananun halittun ƙasa a cikin duniya. To amma da a ce halitta wadda aka yadda ta tashi sama za ta miƙe, to da lalle za ta samu ilimi irin na manyan halittu. Tabbas cewar ƙananun halittu sun riga sun samu ilimin da hatta manyan halittu sun yadda hakan yake. Cewar idan dare ya yi lokaci ne da babu rana. Lokaci ne wanda ba a yadda a ga rana ba. Kuma ma dai lokaci ne wadda ranar ta riga ta gama aikinta. Idan da a ce mutum zai ɗaga kansa, to fa tabbas zai yi arba da taurari. Wannan rana babu ita babu alamunta. To amma tabbas ne cewar wasu taurari sun fi wasu girma. Kai hasali ma halittun sun san cewa akwai wasu taurarin waɗanda ba a yarda bayi su gansu ba. To amma a zahiri matakinka ne bai kai ba. To amma da a ce wata halitta za ta jajirce ta yi aiki tukuru, ta dage ta samar da iko da kuma mataki, to da lalle za ta iya fuskantar cewa akwai waɗannan taurari amma dai suna a baɗini ne. Daga nan duniya idan ka tashi sama ka lulluƙa sannan ka kallo ƙasa, babu abin da za ka gani face tsananin hayaƙi. Wannan shi ne ake kira da gajimare. To amma sai dai wasu halittu sun yi nisa kana sun luluka, babu wani lamari da suke gani face sarari. Sun riga sun wuce gajimare, sarari ne kawai a gurin. Amma duk da haka sai da aka samu waɗansu halittu waɗanda suke ci gaba da lullukawa. Su kansu ba su san inda za su je ba. Duk da dai an ce su sun san ina suka dosa. To amma ba su tarar da komai ba. Sai waɗansu abubuwa kamar duwatsu kala daban-daban. Kamar an baza ƙasa kuma an mata fenti. Waɗansu ma suna ta faman yawo akan iska. To amma an jiyo mutanen da suke zaune a sashin Sotamrimka da Ifaru, waɗanda sun riga sun kai ga gano wannan guri. Suna kiran wannan guri da suna Galaxy. To amma idan da a ce za ka ci gaba da lulukawa har ka kai ƙololuwa inda za ka iya kaiwa, nan ne inda babu komai a sama. Tabbas za ka ga wani guri wanda har yau babu bayanansa. Guri ne wanda an jiyo waɗanda suka taɓa zuwa suna cewa tabbas an gano sarari da kansa yana yawo, kuma ma an ce an jiyo wasu daga cikin halittu suna masu cewa babu komai a gurin. An dai rawaito cewa komai bai
isa ya kasance ba, samuwa ta wani abu ba a yadda ya kasance ba. Tabbas wannan lamari haka aka jiyo shi. To sai dai da a ce akwai wata halitta a ban ƙasa wacce za ta iya duba izuwa wannan wuri, to da kuwa tabbas ta hango waɗansu halittu guda biyu. Halittun sun durƙusa kan gwiwowinsu. Mu haɗu a karatu na gaba domin jin ci gaban labarin.